Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani labari ne da ya faru a ƙasar Isra'ila, yayin da wasu daga cikin shugabannin tsaro na Iran suka gabatar ko suka saki wannan bidiyo wanda yake nuna dukkanin sojojin Isra'ila da suka kaiwa wato Iran hari, wancan hari na nukiliya. Wayannan pilot ɗin guda biyu Iran ta gansu kuma ta san inda suke, ta saki hotunan location ɗinsu, kuma tauraron ɗan adam ɗinta ya gano lokacin da suke kai hare-haren, sannan kuma lokacin da za ta cikin kai hare-harenta na wannan ramuwa da ta yi cikin yakin kwana 12 ta kashe su gaba ɗaya. Wannan yana nuna duk sojan da ya shiga ya kai mata hari to shi ma ya sani ba zai rayu ba. Kuma haɗarin da wato su shugabannin suke ciki shine idan Iran tana da irin wannan intelligence da ya zama cewa tana da satellite ɗin da yake hasko komai, tana da satellite mai ganin kwakwaf da yake haska komai, to yana nuna cewa kenan tana da masaniya akan inda shugabannin ƙasar gaba ɗaya suke, mazaunansu, motsinsu da duk wani gurare da ya kamata su kasance a ciki. In ba a manta ba, yan uwa ba ku manta ba, yau kwana 3 kenan na kawo muku rahoto daga Reuters cewa ƙasashe guda 14 sun ga cewa labaran sirri da kuma bayanan leƙen asiri da Iran take da shi take samu ya zama barazana gare su. To irin waɗannan kaɗan ne daga cikin irin hanyoyin da take da samun irin waɗannan bayanan. Wani tauraron ɗan adam ɗinta, yan uwa, yana aiki, yana kawo bayanai fiye da bayanan da wato mutane suke saba da shi ta yadda ake samun sa. Wani irin technology take amfani da shi wanda yake bata damar zuƙar bayanai da kuma samun bayanai, kuma har yanzu ba su fayyace ta wace haƙiƙanin hanya suke amfani ba wurin samun irin waɗannan bayanai. Kun dai kalli, wato kowa duniya ta kalli wani jirgi da ta yi wanda take da shi Al-Huda-Huda, wanda wannan jirgi ya jijjiga ko'ina, ya yi awa 48 yana kewayawa lungu da saƙunan ƙasar Isra'ila. Babu lungu da saƙon da bai leƙa ba, babu wata masana'anta, babu komai. Haka suka saki bidiyon nan, ga nan gurin shine kaza, nan ɗaki kaza ne da jirgi kala kaza a wurin, ga nan gurin kaza ne, komai sun bayyana, har bayanan sirrin ƙasa, kuɗaɗen ƙasa, manyan bankuna inda suke ajiye da dukiyoyinsu da komai sun musu tsirara, da wuraren da suke ajiye da makaman nukiliyansu da chemical da suke amfani da shi da laboratories da suke amfani da shi, sai da wannan Al-Huda-Huda ya nuna. Ko ina da ya zo ya nuna zai fitar da bayanan gurin, zai kuma yi wani irin wani scanning na wurin, zai kuma ga abubuwan da suke cikin gurin, kuma zai bayyana bayanan kayan da suke wurin yayi gaba. Haka ya tara wayannan bayanan. Lokacin da aka saki wannan bayanan, kowa ya tsuru ganin cewa kenan kowa ba shi da tsaro, tunda ƙasar ta kasance hanhai, babu wani abu da ba wani abu da ba sani ba. To wayannan leƙen asiri da wayannan bayanai da technology da suke amfani da shi gaskiya ba su nuna kowa ga yadda suke ba, tunda har yanzu duniya ta kasa